Bismillahirrahmanirrahim. Hafsat, kashi na 13. Hafsat ta nisa ta ce, Kamis, na zo na kwanta rashin lafiya amma baka zo gani na ba har tsawon sati ɗaya. To ka faɗa min idan baka suna sai na haƙura. Ai ba tare aka haife mu ba. Kowa shi kaɗai ya zo duniya. 'Yan tawaye ma in suka zo duniya rabuwa suke, bare kai da soyayya ce ta haɗa mu. Wannan ita ce amanar da aka baka. Haka aka riƙe amana. To na gaji, na ce na gaji Kamis, Hafsat ta faɗa cike da kaurin zuciya da ɓacin rai. Jikin Kamis ne mugun sanyi ganin yadda Hafsat take kuka tana faɗin magana wadda ya tabbatar wa kanshi daga zuciyarta take fitowa. Hannunta ya kama ya zaunar da ita akan kujera, kallonta ya soma magana kamar haka. I'm sorry my Hafsat, don Allah ki yi haƙuri, ki gafarce ni, kar ki faɗa wa Dawud, kin ji, insha Allahu zan gyara halina daga yau, amma kar ki faɗa mishi. Please Hafsat. Shiru ta yi a zuciyarta kuma tana faɗin, lalle Aminiya kin iya bada ƙwarin gwiwa. Kallon Kamis sai ta ce, to shikenan, sai an jima ma yi waya, zan koma ciki, lokacin shan magani na yi. Kafin Kamis ya yi magana ta miƙe ta bar ɗakin, ji ta yi zuciyarta ta rage zafi. Hamdulillah ta yi ta shiga ɗakinta. Kamis ma gida ya koma, zuciyar shi cike da tausayin Hafsat na gani ɗaya da mata, amma ya kasa samun ta wace hanya zai bata kulawa. Babu abin da ya sani sai shegen miskilanci. Har ya je gida yana tunani ta inda zai ba wa Hafsat kulawar da take faɗi. Gashi ta ƙi ba shi dama su yi magana. Haka dai ya ƙari tunanin shi bai samu mafita ba. Haƙura ya yi sai Nuruddin ya dawo tukuna. Tun daga wannan ranar Kamis kullum yake kiran Hafsat. Shi ma daga sun yi gaisuwa sai ya yi mata sallama. Hafsat hakan ma tana jin daɗi tunda ya so mai kula ta. Wata rana zai gane gaskiya ya bata abin da take so. Yanzu ta koma gidan su Bintu, da ita ake shagalin 'yan matan amarya. Bintu na bata kulawa sosai saboda Habib ya faɗa mata matsalar Hafsat a lokacin, sai da Bintu ta sha kuka jin labarin makauniyar soyayya irin ta Hafsat. Hakan yasa take janta a jiki don kar ta shiga damuwa. 'Yan gidan su Habib sun kai lefen Bintu akwati dozin. Masha Allah, an samu tarba ta mutunci kuma sun ji daɗi sosai. A yau ranar Saturday aka ɗaura auren Habib Isha'u da amaryarsa Bintu Muhammad akan sadaki naira 150,000. Ɗaurin auren da ya tara dubban mutane, 'yan kasuwa da masu faɗa a ji sosai. Wajen ɗaurin auren ya cika da jama'a. Hafsat na zaune ta ga saƙon Habib ya shigo wayarta. Duba ta yi ta ga ya rubuta, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Masha Allah ƙanwata, yau dai yayin naki ya zama ango, ki taya ni murna. Yanzu aka gama ɗaurin aure na. Na yi wa amarya text message amma na ga kamar wayarta a kashe saboda na gwada kira bai shiga ba, ki faɗa mata. Hannun Hafsat na rawa ta rubuta, congratulations yaya, Allah ya bada zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba. Masha Allah, yau ina cikin farin ciki yaya angon Bintu. Tana gama faɗa haka ta tura mishi. Hafsat zuwa ta yi ta rungume Bintu ta ce, congratulations matar yaya. Ya ce ki duba saƙonki amma kawai ki bari mu je ki yi wanka ki shirya. An jima za mu je dina fatin saboda kar mu je mu yi ta jiran ki saboda ba na son yayana ya jira. Murmushi Bintu ta yi tana yi wa Allah godiya, tukuna ta kalli Hafsat ta ce, to ƙanwar yaya, duk abin da kika ce haka za a yi, mu je ki raka ni. Hafsat kama hannun Bintu ta yi suka bar ɗakin da 'yan matan suke ciki. Hafsat da Bintu suka shiga ɗaki. Cikin ɗakin suka tarar da mai yi wa amarya wanka. Gaisuwa suka yi, amsa musu aka yi cikin far'a. Wata ce ta ce, a yi riri amarya ta ango, Allah ya yarda, to Allah ya bada zaman lafiya da zuri'a ɗayyaba. Allah ya sa baɗi mu zo suna. Sauran matan suka kwashe da dariya suna faɗin amin ya Allah. Hafsat ma dariya ta yi ta ce, amin, ni sai a bani in aka haifa. Bintu dai shiru ta yi tana jin su kamar yau aka halicce ta don farin ciki da ta sunkuyar da kanta. Hafsat ta ce, to yauwa, ina mai yi wa amarya wanka? Wata matashiyar mata ce ta ce, ni zan mata wanka, mu je, har na haɗa ruwan wanka. Hafsat ta ce, yauwa anti, please kar ki mata a hankali fa, bana son matar yaya ta ji wahala. Hafsat ta
ƙarashe magana tana turo baki gaba. Dariya suka yi, wata ta ce, lalle yarinyar nan kina ji da yayan naki. Hafsat ta ce, ba dole ba na ji da yayana da matar yaya. Da matar yaya ina son su dukansu kuma zan zauna da su. Mai yi wa amarya wanka ta ce, ke Bintu mu je toilet, na ga alamar wannan kanwar taku yar rigima ce. Hafsat ta ce, matar yaya kin ji ta ko? Murmushi Bintu ta ce, kyale ta, kin ji yanzu zan fito ki zauna a nan ke ma sai ki wanka. Hafsat ta ce, to shikenan sai kun fito tukunna. Ta zauna bakin gado tana jin su suna mata magana, ta yi musu shiru. Su Habibu ango baki ya ki rufewa sai murmushi yake zubawa. Ya sha sabon ɗinki, shadda kalar brown sosai, kayan suka mishi kyau. Su Nuruddin da su Kamis da su Walid sun yi shiga mai kyau, sai tsokanar ango suke yi. Wasu friend ɗin Habibu ne ya shigo da wasu samari sun kai 6 na biye da shi. Da sallama suka shigo, aiko falon ya ɗauki ihu da murna, ana iye shine ba yawa fa alhaji. Dariya Habibu ya ce, ku dai ba za ku canza ba, 'yan iska kawai. Khalid ya ce, haba ango, ai dole yau mu tashi a wajen dinner party. Nuruddin ya ce, ai dole ma ka rabu da shi mana, yau duk wani sanyinka sai ka taka rawa da kai da Bintu. Dariya suka yi suna tafawa. Friend ɗin Habibu ya ce, kai Nuruddin, maza mu tafi ɗaukar 'yan mata amarya, kun ga an sauko daga sallah. Miƙewa suka yi a tare suka fita, kowa ya shiga mota. Nuruddin kuma ya tsaya da ango, su kuma suka tafi gidan su amarya. A can ɓangaren su amarya an mata wanka an shirya ta. Hafsat ma ta yi wanka ta shirya an mata kwalliya, ita da Bintu da sauran ƙawayen amarya. Hafsat ta duba wayarta da sauri ta kalli Bintu wadda take lullube cikin lafiyayyen brown wato irin kayan Habib. Ta ce, anti amarya ki ce ƙawaye su fita, motoci sun zo, yaya ya ce shi ma ga su nan a hanya, mu shirya komai. Murmushi Bintu ta ce, oke, kuna ji, ku fita, an zo ɗaukar ku. Ƙawayen amarya ko wacce dama a shirye take. Nan suka fita aka bar amarya ita da Hafsat. Motocin da suka zo aka soma ɗaukar manya sai da aka gama tukuna aka dawo ɗaukar amarya da ƙawayenta. Nuruddin ne ya fito ya ce a fito da amarya, ango ma ya zo. Wata daga cikinsu ta koma ciki ta ce a fito da amarya, ango ya zo. Babu ɓata lokaci aka fito da amarya. Hafsat na riƙe da hannun Bintu. Kamis ne ya ganta a fili ya furta, masha Allah mai Hafsat ɗina kin yi kyau. Amarya aka saka gefen ango, Hafsat ta shiga gaba. Ganin haka sai ya sa Nuruddin ya ce Kamis ya shiga su tafi. Ba musu ya shiga wajen direba. Sai satar kallon Hafsat yake. Aka bar gidan zuwa hotel ɗin da aka gudanar da dinner party ɗin. A hanya Kamis sai satar kallon Hafsat yake, ita ma tana satar kallon shi. Haka suka ci gaba da satar kallon juna har aka je wajen dinner party, inda fans ɗin Hafsat ni da fans ɗin Hafsat muka fito fitowa kowa ya aka jera amarya da ango da sauran ƙawayen amarya na bin su a baya. A can cikin MC ne ya shaida shigowar amarya da ango da ƙawayenta. Suna shigowa aka saka waƙar amarya 'yar amana sosai. Kowa ke yaba kyawun amarya da ango. Wajen da aka tanada wurin zaman amarya da ango suka zauna. Bayan wasu mintuna MC ya buƙaci abokin ango ya zo ya bada tarihin ango. Habib kallon babban abokin shi yayi mai suna Jibril alamar ya je. Miƙewa Jibril ya je ya amshi speaker nan ya bada tarihin ango a takaice. Yana gamawa ya dawo ya zauna. MC ya kira aminiyar amarya da ta zo ta bada tarihin amarya. Wata ƙawar Bintu ce ta miƙe mai suna Sharifa. Ƙarasawa ta yi ta amshi speaker ɗin ta soma bada tarihin amarya. Tana gamawa ita ma ta koma ta zauna. Daga nan aka ci gaba da shagali. Hafsat kuwa banza ta yi da Kamis, ganin ko magana bai mata ba. Ya wani tsare gida kamar ya zo wajen jana'izar irin kakan shi nan da ta mutu. Kamis ya yi wai shi duk don kar a rena shi.
Nuruddin ya kalle shi ya ce, kai fa baka da noti wallahi, a wajen bikin ma ba za ka yi murmushi ba sai haɗa rai kake. Kamisu ya yi murmushi ya ce, kaga malam ni haka nake, kar ka dame ni. Nuruddin bai sake kula shi ba, ya kama harkar gaban shi. Tashi ma yayi ganin an tsaida ango da amarya, ya je ya musu liƙi. Shi kuma Kamisu gadin Hafsat yake, duk inda ta yi yana kallon ta, baya so ya ga wani ya kula ta. Ita kuma Hafsat dawowa ta yi ta zauna kusa da Habib bayan sun dawo daga filin rawa. Haka aka yi taro aka gama lafiya, kowa ya tafi gida lafiya. Karfe 9 na dare aka shirya amarya cikin shiga ta alfarma. Ɗakin maminta aka kai ta, nan ta tarar da dadinta da momi. Nasiha sosai suka mata mai kashe jiki da ɓargo. Bintu in ba kuka babu abin da take yi. Haka aka fito da ita aka saka ta a mota. 'Yan rakiya suka shiga aka nufi gidan su Habib da amarya. Su momi, iyayen ango da su anti Nabila duk 'yan gidan sun zo. Bikin su Fa'iza, Rahama, Kubra da sauransu duk suna nan ana jiran zuwan amarya. Babu jimawa amarya ta zo, nan iyayenta wanda suka rako ta suka fito da ita aka shiga ciki. Da sallama suka shiga, aka amsa musu. Momi ta tashi ta rungume Bintu ta ce, barka da zuwa cikin familin mu, Allah ya sada mu da alkhairin da ke cikinsa, ya raba mu da sharrin da ke cikinsa, amin ya Allah. Duka 'yan falon suka amsa. Ɗakin Habib aka kai ta, nan sauran suka koma gida. Aka bar amarya da ƙawayenta sai gobe za ta tare a gidanta. Washe gari da yamma aka yi walima wanda malamai mata suka halatta. An yi wa'azi mai ratsa zuciya. Bayan sallar isha aka kai amarya gidanta. Karfe 10 aka rako ango, nan aka soma zancen kuɗin siyan baki. Hafsat ce kan gaba, Habib na gefe yana mata dariya ganin yadda ta dage tana zuba surutu. Haka dai suka sallame su tukunna ango ya musu rakiya. Habib ya kalli Hafsat ya ce, ƙanwata ba za ki kwana a nan ba? Banka mishi harara ta yi ta ce, sai bayan sati ni ma zan tare. Dariya suka yi tukuna suka bar gidan. Habib ya dawo wajen amaryar shi ya umarce ta je ta yi alwala. Ba musu. Bintu ta je ta yo, shi ma ya ja su sallah. Bayan sun gama ya mata tambayoyi akan addinin ta bashi amsa daidai tukuna ya kawo musu ledar kaji da fresh milk. Suka ci suka sha. Bayan sun gama suka bi lafiyar gado. A takaice dai a daren Bintu ta zama cikakkiyar mace. Habib na saka mata albarka. Assalamu alaikum 'yan uwana mata. Ga wani sabon sirri kuma fa da na saba zuwa muku da shi. Da wannan wani sirri ne na daban mai suna sakurma surutu. Ina matan da suke complain cewa mazajensu ba su taɓa ba su kyauta ta ban girma da kuma kambamawa ba. To ga kankat. In dai har kika yi amfani da wannan matsi, tabbas sai mai gida ya baki kyauta ta jinjina a gare ki. Domin wannan matsi yana matse gaban mace ta koma tamkar budurwa. Sannan zai saukar miki da ni'ima ne nan take, ki ji ƙeshar kaf da ni'ima. Sannan kuma yana saka gaban mace dinga ƙamshi a koda yaushe, wanda koda pant ɗinki kika cire zaki ji yana ƙamshi, maimakon ki ji yana wani ƙarni ko yana bashi sai dai ki ji yana tashin ƙamshi na musamman. Sannan kuma yana maganin sanyi, yana saukar da ni'ima. 'Yar uwa ki jarraba wannan. Ina masu complain da kan cewa mazajensu suna complain akan cewa ba sa gamsar da su ta ɓangaren kwanciyar aure, ko kuma suna bushewa a lokacin da mazajensu suke saduwa da su, ko kuma ni'imarsu tana ɗaukewa. To ga kankat. Wannan magani an sarrafa shi ne da ingantattun abubuwa marasa illa, marasa cutarwa. Za ki matse ki koma tamkar budurwa. Sannan yana maganin duk wani infection da ke gaban mace da yake kawo miki matsaloli ta ɓangaren auratayya. Ki yi amfani da wannan matsi mai suna sakurma surutu, sakurma ihu, sakurma kuwa, saka mai gida kyautar dole. Duka taken wannan matsi ne. Ba shi da illa, kin gan shi nan. Matsi ne na musamman da aka sarrafa shi domin maganin matsalolin da mata suke fuskanta ta ɓangaren aurensu. Akwai wanda mazajen suke wulaƙanta su saboda ba sa samun gamsuwa da su. To wannan shi ne kankat. Ki yi amfani da wannan sirrin.
Sannan kuma akwai matan da suke complain akan cewa su ba sa filin, wato sha'awarsu ta ɗauke gaba ɗaya. Ki yi amfani da wannan matsin. Shi yasa shi wannan matsi ba a amfani da shi sai an tabbatar da cewa oga yana kusa, wato za a shiga harka, saboda shi matsi ne na musamman uwar gida. Ki gwada. Ga masu buƙatar wannan matsin za ku iya tuntuɓar mu ta number wayar mu 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Don Allah, kamar yadda na saba sanar da ku cewa idan kin san ba siya zaki ba, don Allah kada ki ɓata min lokaci, kuma kar ki ɓata wa kanki lokaci. Sannan kuma ni magunguna na a waje na ake siyan sa direct, ba na kai magani na kasuwa. Idan kina buƙatar magani na, ki kira ta wannan number da na gaya miki, ko kuma a'a ki min text, insha Allah zan miki. To masu sauraron mu, duka nan muka kawo ƙarshen kashi na 13. Ku ci gaba da yi mana subscribe, like, comment da kuma share. Mun gode da jimirin sauraro.